Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ake yawan kiran mu ana yawan ce muna waya ne za a yi ayyukan batin din waka to kuma a rage mata nauyi ta aiki a cikin FL Studio. Ki da Allah ka yi wannan bidiyon har ƙarshe saboda ka fahimci yadda za ka yi. Da farko da za ka shiga cikin Play Store ɗinka ne sai ka download din wannan app Android Sound. Gashi nan mun yi kewaye da wannan zane ka duba rubutun shi da kyau da kyau shine za ka shiga. Idan ka shiga Play Store ka rubuta Android Sound ba ka su da amma kuma ka ga da wanda mu amfani da saboda shi din yana da kyau sosai shi yasa za mu amfani da shi. Yanzu dai gashi mun shigo cikin Play Store din mu kamar haka. Nace Play Store mun shigo cikin Android Sound din mu kamar haka. Ya kawo wajen music din mu wanda muke son mu conversion. Misali sabon kiɗa na canza sai mu taba shi ina so shi ne sai converting yawwa kamar wanda kuke ji haka kun zama ta hada plate in kana so ka rage masa nauyi in kana so ka rage masa kamar kana so ka rage masa mai kamar yawa haka za ka yi ka ja wannan kaga za ka rage daidai inda raya kake so ne ka rage da kuɗi to ni da yake ba na son rage kuma nan za ka iya gasunan da echo da gasunan da tempo da sauransu da yadda za ka yi rubutu da lock da golem da frame ka yanki ka rage shi ka kara mai kara ka gashi wanda to mu da yake wasu mu wannan gobe saboda muna sauri ne to sai ka danna wannan tomat din gashi nan karshe tomat zai kawo kanan kaga ya sa ne MP3 ka gani kenan kai za ka so shi ba MP3 ba amma ni ka gana so shi MP3 sai danna good yayi sai mu je mu yi sauki ne ta wannan okay mu dan jira shi gama sai Allah da na mu subscribe sannan da na mu alamar sarwa sannan a share wasu abokan gaskiya muna godewa da kallo a nan bidiyo kana suke yi kuma suna ba mu gudunmuwa muna godiya sosai gaskiya. Ok to kuma haka dai gashi ya gama haka ya nufi da ya fito ta sai mu kokarin mu yi haka yanzu bidiyon mu ya fito sai mu zan na ce bidiyo yanzu kiran mu ya fito sai mu je mu ga inda yake saboda mu yi amfani da shi a cikin FL Studio sai mu fito baya haka za ka shiga cikin file ɗinka kamar haka ni ga shi a buɗe mu sai ka yi ƙoƙari ka shiga internet storage ɗinka na memory ɗin wayan ka kenan kaga ni noma nan ko sai ka yi ƙoƙari ka shiga ina za ko sai ka shiga nan kaga na DCIM sai ka tafa so ɗaya kaga ce ma ga Android Sound ɗin ka na biyu ɗin nan kaga Android Sound mai amfani da shi 23 minutes ago da ya wuce sai mu tafa so ɗaya haka za ka ganin sama nuna ma 1 minute 23 minutes yau aikin da muke yi da shi ne da tempo ɗin da sauransu ne da abubuwan da muke to shi ne kawai shiga 1 minute ɗin na ago sai ka danna shi audio to kuma haka ne kaga nan sabin na ta combat na ya ta combat na wasu kira da kuma na amfani da shi sai ya mu samu kuɗin nan da mun kai ga shi na ko 1 minute ka gan shi na sai ka taba ka danna shi ka wayar ka da ka danne shi ne sai ya nuna ma kamar irin wannan abin da ya mata daga gani na sai ka taba wannan nan wannan sai ka taba wannan mob sai ka taba shi sai ka shiga internet storage again zai nuna wannan sai ka je ka nemo wata folder ga sunan wadda aka wuta SLM user file sai ka taba shi haka yanzu yan ne magana dama take wai kana so ne ka yi naka folder wanda ya zai idan ka je FL Studio za ka gane abunka ko kuma dai kana so ka yi ko kuma dai ya dai
to mu da yake muna so mu ne dalla yanda kowa zai gane ba su mutum ya wahala ba, sai mu taba add new folder kamar na sama din nan, sai mu rubuta folder mu irin sunan da muke so, in ma alama ne za ka sa sai ka sa alama, duk da irin abin da ka so za ka iya sa sai ka sa. To da yake gwadi ne muke nima alama zan sa, misali sai mu sa YSYS, ka gane ko YSYS, sai danna move to folder, ga shi ne yana sace. To idan kun kula kun ga cikin ya kuma cikin can move to folder din nan ko wanne ne muke muku na yi, yanzu kuma bayani sai in je in duba move to folder din nan tawa, wato ina so ina sai in duba cikin YSYS din ta kuma tunan just now folder wanda na hada yanzu nan da kaina. Da Allah ki danna wata staff sannan kai shawara zuwa abokanai. Ana yawan cewa masu wannan bidiyo kan kuma na san wani zai ce ai na ɗauko freebies ina son using da shi a cikin studio kuma bai aiki ba. To kaga shi nan ya zo kaga shi da mun wanda mun kai conversion to just now. To sai mu je cikin studio yanzu a gurguje. Za ku shiga cikin studio ɗin ka ne kamar haka, mu daga mu shiga cikin namu. Gashi mun shiga, gashi nan mun shiga ko da Allah dan na mu subscribe sannan tana mun alamun karrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu don mun dora kamar haka. Sai ka shiga cikin studio ɗinka kamar haka, idan ka shiga idan naka sabo ne za ka ga nuna ma wani kiɗa wanda yanzu an taɓa amfani da shi ne, masu kamfanin suka amfani da shi. To kai kuma ba wannan ne za ka sai ka taɓa wannan na sama ɗin nan, kaga zai sa ma ni sai ka taba shi haka, nan zai sama gashi nan sai ka taba wannan na sau din nan, sai ka taba wannan continue again. Nan in kana so ne in kana so album din ka sa mai suna, sai ka sa suna da yake mu gode muke nan kaga nan sau din ne ka taba shi, ka taba so daya haka zai nuna ma irin nan. To mu bari mu sa wani abu wanda muke son mu sa, sai mu sa album kuma haka album converter, sai mu je sai mu rana don yana album convert sai mu taba haka. To yanzu za mu taba wannan tauraron na tsakiya, sai mu taba shi haka, za su gani wuri kama audio record, audio click, sai ka taba wannan audio click, sai ka taba nan my file. Ka kula da Allah da nake kai ma ka haka, sai ka taba nan my file. To kaga nan ya dawo da kai ciki kamar YSYS ne kana muka amfani da shi a can. To ka ganci nan ta fito nan ko ga nan YSYS sai mu taba ta haka, idan muka taba ta haka kaga ga watsar mu nan ko da muka converter cikin 100 sound din nan kaga shi ta fito nan. To za mu taba ta to daya in ka kula kaga cikin mun ya fito haka. To idan ka fara fara recording kuma shine za ka taɓa wannan tauraron na tsakiya, haka na yadda aka na audio record da ka taɓa shi. A nan ka taɓa ta ji wannan gurin da aka skip da ka taɓa shi, ka haɗa ga wuri nan kana so ka fara record. To shi kenan dai yanzu ka gani za ka yi da ka taɓa haka, ka ga shi fara yana recording, ka ga shi zuwa sai ka rura abin. To da haka ne za ka yi sai ka haɗa waƙan ka insha Allah sai daɗi sosai. Kuma kamar yadda ake a tura kasance da mu a wannan channel wato hasken rana Arewa Sports TV, saboda kawo muku irin wannan labaran masu daɗi da kuma yadda za ka yi kai abu. To da Allah garbe kamar ke ka nuna musu subscribe sannan kai share ka ji wannan 100 sound ɗin da shi ne za ka amfani na ka da ake using da shi. Mun gode sosai da ziyartar wannan channel, mun gode sosai.